Sarautar mata Hafsat kin cancanta, zarce mata iji ka ɗauki cita. Labarin ƙauna daga zuciya ke ta fitowa, matsayin ki gurina Hafsat yau za na faɗowa. Shi zai furzarwa ko da aka manni ni da ke mun dacewa. Iya ce kika bani magani yau nai warkewa, ga zaman soyayyar ki a baki na lasa. Kowa ya san soyayya ke zamto ƙauna, na samu kulawa daga gunta ku gane nufina. Dukkan matsala take share kukana, da sani cikin shauƙi tamkar babu irina. Ya za ta kasance in kika bar ni